Shin, ko kuna da labarin an hango kofar shiga aljanna? Wata na'urar hangen nesa da 'yan sama jannati suka dasa a duniyar Venus ta ɗauko hoton wani waje da ake kyautata zaton aljannati. Domin kuwa duk gidajen da ke wajen na zinare ne, ƙasar wurin kuwa ta lu'ulu ce. Hakanan muddin hadari ya haɗu a maimakon a yi ruwan sama sai kaga ruwan dutsen lu'uluhu na zuba. Sai dai a bisa bincike mai zurfi da ni na gudanar na gano cewa ba haka batun yake ba. Wasu tsirarin mutane ne suka haɗa wannan labarin domin su janyo hankalin mutane. To ta da ma za ku san labarin nan ƙirƙirarsa aka yi a duniyar Venus da take cikin jerin duniyoyin da muke da su a sararin subhana makwabciya ga wannan duniyar tamu wato Earth. Yana da tsananin zafi kuma cike yake da iska mai guba daɗin daɗawa babu ruwa. Rana ɗaya a duniyar Venus na iya ɗaukar kwanaki 117 na duniyar nan. Har yanzu dai babu wani abu mai rai da aka gano yana rayuwa a wannan duniyar. Face tsaunuka masu aman wuta. Ni dai na sani kuma kai ma na san ka sani. Babu wani bil'adama a doron duniya ko na ce wata na'ura da wani ɗan adam zai ƙirƙira wanda za ta kai ga hango ƙofar shiga aljanna. Balle har a kai ga gano aljanna ita karan kanta. Amma ina so kai mai kallo. Kai ma ka je ka gudanar da naka binciken tare da ajiye min irin sakamakon binciken da ka gudanar. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni S.Meamalari domin gani da kuma jin tarihi masu kama da almara.